Assalamu alaikum warahmatullah. Muna yi wa kowa fatan alkhairi masu bibiyar wannan gida namu mai albarka. Na sirrin fatiya muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan sirri ne wanda ban taɓa ba da shi ba. Sirri ne na layar bata, layar zana. Amma ba irin layar zanar da za ka shiga ka cuci al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wannan sirrin ana yin sa ne domin Allah subhanahu wataala ya kare ka daga sharri masu sharri. Ina direbobi, ina matafiya. Kana cikin tafiya sai ka samu labarin hanya babu kyau, ko ka samu labarin mahara sun shigo garinku. Alfarmar sayyidina rasulullahi kana yin wannan sirrin na rantse da Allah babu wanda zai ganka. Ya kai wanda kake kokonto akan cewar babu sirrin bata ko kuma sirri ba gaskiya bane, dan Allah kai mai kokonto da kai nake. A yanzu da kake jin wannan bidiyon ka tsaya ka saurara ka ɗauki sirrin ka yi, wallahi sai ya tashi. Ko idan za ka yi shi da zuciya miliyan wannan sirrin sai ya tashi. Kai wanda kake kokonto sirri gaskiya ne, kawai idan ka sani ka sani, in baka sani ba baka sani ba. Amma kai da kake jinsa kake tunanin babu shi, dan Allah a yanzu ka gwada. Na san a inda kake ba za ka rasa kare ba, to ka samu mafaɗacin kare, mafaɗaci wanda baya bari a wuce hanya. Kai wannan sirrin na rantse da Allah ba zai ganka ba. Sirri gaskiya ne kawai, in ka sani ka sani, in baka sani ba baka sani ba. Sannan muna ƙara jan hankali, ba sirri ne wanda za ka shiga ka ɓata domin ka cuci mutane ba. Ana yin sa ne domin Allah subhanahu wataala ya kare ka daga sharrin masu sharri, ko runduna ce ta mutane macuta ko namun daji ko ɓarayin kan hanya. Kana wannan sirrin wallahi al'azim ta kusa da su za ka wuce wallahi ba za su ganka ba. Amma matuƙar za ka yi wannan sirrin domin ka cuci wani, wallahi ba zai tashi ba, ba zai ma tashi ba. Kada ka ce za ka yi wannan sirrin ka je kai sata ko ka cuci wani, wallahi ba zai tashi ba, duka za ka ci ba ruwa ma. Amma matuƙar za ka yi shi akan Allah ya kare ka daga sharrin masu sharri. Kana cikin tafiya ka haɗu da wani naman daji mai cutarwa ko wasu mutane waɗanda baka aminta da su ba, kai wannan sirrin ka gani alfarmar sayyidina rasulullahi sai ka mana addu'ar fatan alkhairi. Muna ƙara faɗa, ba sirri ne ake yi a shiga a cuci mutane ba. Duk wanda ya ɗauki sirrin domin ya cutar da wani, wallahi ba zai ba. Ana yi ne domin a kare kai, Allah ya kare ka daga sharrin masu sharri. Wannan sirrin kala biyu ne zan ba ku shi, wallahi al'azim. Wannan sirrin shikenan yadda ake yin sa shine, akwai wata aya a cikin suratul yasin aya ta 9, waja'alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Ita ake rubutawa kafa 9 a jikin farar takarda. Za ka samu plain sheet sai ka rubuta bismillahir rahmanir rahim, sai a rubuta waja'alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Kafa 9 in ka rubuta sai kai mata laya ko ka naɗe ta. To ya kasance in direba ne kai, wannan layar tana cikin motar ko tana cikin aljihunka. Idan za ka yi wata tafiya wacce kake tsoron masu cutarwar kan hanya, to kai amfani da wannan, ko kuma azzaluman ma'aikata, domin da akwai ma'aikata waɗanda ba sa aikinsa akan gaskiya. Ba wai zan yi magana ne don na gyara masu aiki ba. In dai ka san azzalumai ne, wallahi tallahi su ma ba za su ganka ba. Duk ƙarfin sirrinsa su ma wallahi ba za su ganka ba. Alfarmar sayyidina rasulullahi. Idan bayan an rubuta ta kafa 9, to mutum sai ya sa ta a jikinsa sai ya tafi. Daga inda ka hango wanda baka yarda da shi ba ko kake tsoron cutarwarsa, to ya kai ɗan uwa fara karanta wannan ayar ba adadi. Kana ganin wani mutum wanda baka yarda da shi ba, fara biya ta bismillahir rahmanir rahim, waja'alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Na rantse da Allah ba zai ganka ba, wallahi ba zai ganka ba. Ta kusa da shi za ka wuce. Dan Allah kai ne kokonto, kamar yadda na yi bayani a can baya, na ce idan a unguwarku akwai mafaɗacin kare ko karen da baya bari a wuce ta hanya, ka fara biya ayar ka je ka wuce ta kusa da shi ka gani, wallahi ba zai ganka ba. In dai wasu mutane ne waɗanda kake tsoron cutar wasu, kana biya wannan ayar wallahi ba za su ganka ba. Sannan ana rubuta ta kafa 9 ranar Lahadi. Ranar Lahadi ka tashi da daddare, kar ka yadda wani ya ganka, sannan kuma kai ma kar ka ga wani. Amma dan ka ji maganar wani ba komai bane.
zaka tashi da daddare ranar Lahadi ka rubuta ta ƙafa 9 ka wanke ka shanye ka shafe jikinka kai kwana 9 kana yi. Idan a ranar na 9 da kake yi sai wani ya ganka ko ka ga wani, to wannan duka 9 ya sauka sai ka sake wani. Amma matuƙar zaka rubuta ta ƙafa 9 ranar Lahadi kwana 9 wani bai ganka baka ga wani ba, ka rubuta ta ka shanye, na rantse da Allah wannan saɓani ne na inna naha. In dai akan gaskiyarka ne wani yake so ya ci zarafinka ko ya neme ka ya wulaƙanta ka, wallahi ba zai ganka ba. Kun ringa saɓani da shi kenan. Yan uwana sun san sirrin saɓani, to kun ringa saɓani da shi kenan. Amma in dai baka da gaskiya, wannan sirrin ma ba zai yi tasiri kanka ba, wallahi ba zai yi tasiri kanka ba kwata-kwata. Sirri ne wanda ake yin sa domin a kare kai daga sharrin masu sharri. Amma in dai zaka ɗauke shi ka juya shi ta wata hanyar domin kai ka cutar da wasu, duka zaka ci ba ruwanmu, wallahi ba zai tashi ba. Amma in dai zaka yi shi domin ka kare kanka, dan Allah ya kai mai kokonto ka yi shi yau ka ga. Ai comment da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai liking, ai sharing domin 'yan uwa su gane su amfana. Muna yi wa kowa fatan alkhairi.